Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan mu da kasancewa da ku a wannan gidan TV namu na Saec TV. A yau darasinmu zamu karantar da abin da ake kira da suna suffixes. Suffixes. Wannan suffixes din yanda yana nufin zamu zo mu ji definition insha Allah, amma kafin mu definition din ya kamata a sani wannan darasi ne da muke gudanarwa ga ɗalibanmu da za su yi Waec, Neco da kuma Jamb. Shi ma wannan suffixes din akan tabo tambaya akan shi akan da ya shafa especially jaraba irin su Waec, Neco da dai sauransu haka. In an yi sa'a akan kawo shi shi ma a jama'a, dai muna so ɗalibanmu su dan sami ilimin shi ne don su kiyaye. Sai aka ce to za mu ji definition din suffix. Aka ce a suffix is a word part added to the end of a word to create new meaning. A suffix is a word element is a word part added to the a suffix is a word part added to the end of a word to create a new meaning. To ma'ana abin da ake nufi da suffixes ana nufin dafi ne da aka shine da wasu ake nufi da dafa mene dafa goshi kenan. Bayan mun karantar da physics muka ce shine dafa keya, to shi wannan suffixes din shine dafa goshi kenan, ma'ana dafi da ake yin makalma a ƙarshen ta. Za mu kawo misali da Hausa kafin mu fara na Turanci. Kamar misali muka ɗauki kalma na kasuwa, za a iya cewa kasuwar ko kasuwan, wannan R ɗin ko N ɗin yana nufin an yi ɗafi kenan. So wannan misali ɗaya za mu ɗauka. To wannan suffix ɗin akwai wasu 'yan dokoki da yake tafa da shi, za mu ji rule 1. Sai ma lai ce mana when adding the suffix ness, N-E-S-S and L-Y, li kenan, to a word, sai ce the spelling of the word does not change. Yace mafi yawanci in za mu dafa kalma na nas ko kuma ly a kalma, to spelling ɗin kalma ɗin ba ta canzawa. Kamar ga mu da kalma na dark, dark plus nas zai ba mu darkness. Ga mu da scholar plus li zai ba mu scholarly. To amma akwai exceptions akan wannan doka ɗin, don kusan Turanci akwai exceptions ba ko da yaushe ba ne. Sai aka ce when a word ends in y, change the y to i before adding nas ko kuma ly ɗin kenan. Kamar ga mu da kalma na ready, to za mu sa readily, sai mu sa, za mu cire y din mu sa i, sai mu sa ly din mu. Ga mu da kalma na happy, to wannan happy din kafin mu sa nas, sai mun cire y din sai mu sa nas kenan. To sai mu je rule 2, ma'ana doka na biyu. Doka na biyu ce mana yake yi when the suffix begins with vowel, sai malai ce drop the silent e, yace drop the silent e in the root word. Wanda barin ƙara karantawa domin fahimta sosai. When the suffix begins with a vowel, drop the silent e in the root word. Malam ce wani yake idan dafin da za mu yi ko kuma idan dafin mu ya ƙare da vowel ne, vowel din nan kamar e kenan, sai ce to kai dropping din e din nan. Za a dropping din e din nan idan za a yi mata wani ƙari kenan. Kamar ga mu da kama na care, to kun ga ta ƙari da e za a dropping din e din, tunda za mu ƙara engine sai muka sa care. Sannan muna da kalma na use, wannan use din muna so mu sa usable ne, to sai mu cire wannan e din mu sa mu shiga shi nan usable kenan. To shi ma a wannan doka ta biyu akwai exceptions, ma'ana akwai inda kuma ba a musu haka. Malai yace mana when the word ends in ce or ge, yace keep the silent e if the suffix begin with ao, yace mana if the suffix begin with ao, a ko kuma o. Abin da yake ce mana anan shine ma'ana ba ko da yaushe bane, ma'ana exceptions, ma'ana wannan za a lura kenan, ban ba shi a cikin doka din. Idan kalma ya kare da ce ko kuma ge, malai yace keep the silent e, a ci gaba da ma'ana a kyale e din, amma sai yace mene suffix with a ko kuma o. So ga mu da kalma na replace, wannan kalma na replace din zamu sa replaceable ne. To za sai ku ga sai muka sa replaceable, to sai muka cire wannan e din muka ƙara able a kanta. Ga mu da kalma na courage, muna so mu sa courageous ne, sai muka sa courageous, to sai muka cire e din nan muka sa mata o, wannan kenan. Sai rule 3, doka na uku kenan. Malai yace mana when the suffix begin with consonant, keep the silent e in the original word. Yace idan kalma ya fara da mene consonant, yace mana idan kalma ta ya fara da consonant, ina so ya faɗa mana mu ci gaba da tafiya da wannan silent e din a original word. Kamar kalma na care, muna so mu ƙara full, sai muka sa careful, ba za mu cire e din ba, saboda full din ku lura, full din kun ga ai consonant ne.
ga mu da kama na kya ga kuma las to kun ga las din kun ga ya fara da consonantin to abinda malai yake faɗa mana a wannan dukan kenan to amma shi ma fa akwai exceptions ba ko da yaushe bane malai ce mana kaman ga mu da kalma nan na kaman turu muna so mu ƙara truly to nan zamu cire e din kuma sai mu sa truly ga mu da kalma na argue muna so mu sa mata man sai mu cire wannan e din mu sa argument wannan kenan sai rule 4 doka ta 4 kenan malai ce mana when the word ends in consonant plus y malai ce idan kalma ya kare da consonant kuma akwai y change the y to i before any suffix beginning with i to abin da yake sai faɗa mana shine idan kalma ya kare ƙarshen sa akwai consonant plus y ma'ana daga wannan consonant din sai y consonant a abcd shine in ka cira a e o o din nan to shine sai ya ce ka canza y din sai ka sa i so zaka cire y din ne sai ka sa mene i sai ya ce bayan kai haka before any suffix beginning with i okay ai hakuri da before any suffix not beginning with i to wannan kenan ga misalin abinda malamin karanta mana muna da kalma na sani muna so mu sa saniya ne to sai muka cire i din muka sa er abinda yake fadi kenan plus y kamar yanda na karanta muna da kalma na hari muna so mu sa hori ne sai muka cire y din muka sa anan kuma da yake akwai consonant sai aka sa harin sai na rule 5 doka ta 5 kenan malai ya ce mana when the suffix begin with vowel sai ya ce double the final when the ai hakuri ban ƙara karantawa when the suffix begins with a vowel double the final consonant only if one kenan sai ya ce the word has one syllable sai ya ce o is accented with the last syllable sai ce two kuma the word ends in single word or vowel followed by a single consonant wannan abin da yake faɗa mana kenan ga misalan su nan muna da kalma na tan muna so mu sa tanin ne to sai muka sa tanin an yi double din consonant din kenan one syllable word kenan ga mu da kalma na regret muna so mu sa regretting to shi ma sai muka sa regretting din mun sa t wata t din sai malai ce mana gare wani doka nan da ya kawo ga mu da kalma na cancel muna so mu sa cancelled to anan shi kuma sai muka sa nan kuma bamu sa double ba saboda shi ba yace mana the accent is not on the last syllable sai yace mana ga mu da kalma na prefer wannan prefer din muna so mu sa preferred ne to shi sai muka ƙara wata r din muka sa preferred wannan shine kenan to insha Allah wannan shine darasi akan abin da ake kira suna suffix sai mu hada darasi na gaba.